الله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ɗan uwa masu bibiyar mu kallon mu da sauraron mu kamar kullum tare da ni TMP Dr. Adamu Salisu Hassan shugaban cibiyar Humanity Center for Natural Medicine and Research Center da ta kware gurin zakulo cututtuka da ke damun al'umma da kuma samar da maganinsu gado da masu masarautar maganin gargajiya ta jihar Kano kuma PRO na haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu maganin gargajiya ta ƙasa reshen jihar Kano wadda aka fi sani da nan TMP ke muku sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kamar kullum idan yau ne farkon shigowarka cikin wannan channel din namu muna buƙatar do Allah ka danna mana subscribing ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da za su zo a gaba muna godiya da masu bibiya da sauraronmu yau cikin ikon Allah za mu yi bayani ne akan wato amfanin Lania microcapha wato botanical name kenan a Hausance ana kiransa da suna faru wato zamu bayani ne akan bishiyar faru a bishiyar faru Allah madaukakin sarki ya ajiye mata wato abubuwa na kimi da suka shafi kimiya da dama waɗanda suke magance matsaloli masu yawa a gangar jikin dan adam wato binkice na abin da ya shafi phytochemical ya hango cewa Lania microcapha tana dauke da flavonoid alkaloid glycoside carbohydrate terpenoid da saponin protein da shauran ma'adanai waɗanda Allah madaukakin sarki ya ajiye waɗanda suke iya wato da ƙarfin iko na wato magance matsalolin da suke shigowa cikin gangar jiki abin da yasa muke bayani kullun akan abin da ya shafi phytochemical saboda idan dai za ka yi magana ta magani abin da ya shafi tsiro ko ƴaƴan tsiro ko sassaƙe da shauransu kakan kalli menene abin da ya dace da ilimi a zamanance ba wai ƙwarewa ba ce kai amfani da ko kuma ka bada maganin da baka san waɗanne irin ma'adanai ya ɗauko ba sannan sanin ma'adanan da ya ɗauko shine zai baka dama ka san wato a ina kake son ka aika waɗannan ma'adanan kamar yadda ko da wani lokaci masana suke magana akan cewa wato ƙaranci ko kuma yawanci ma'ana wato gabar da ya kamata a ce an samu ma'adani ma'adanin kuma ya zo ya yi karanci ko kuma gabar da ya kamata a ce an samu wato ma'adanin ya zamto cewa karancinsa shine misali wato ba a buƙatarsa da yawa sai ya zo ya yi yawa to waɗannan matsalolin da karancinsa a gaba da kuma yawancinsa a gaba shine yake haddasa chemical reaction kowace gaba a cikin gangar jikin ɗan adam a kimiyyance a ilmance tana da irin ma'adanan da take buƙata domin samun ingantacciyar rayuwarta sannan ne kuma take iya yin aiki da ya daidai da buƙatar gangar jiki to lokacin da kake gane ma'adanan da tsiro ya ɗauko sannan ne kake gane to wata gaba ce take da buƙatar wannan ma'adanan sannan gabar da take da buƙatar wannan ma'adanin ma'adanin a cikinta yawa yayi ko kuma ƙaranci yayi kowanne idan yayi yawa yana nuna alama kuma ana iya ganewa ya danganta da yadda ka fahimci abin idan yayi ƙaranci yana nuna alama ana iya ganewa ya danganta da yadda ka fahimci abin to shi wannan wato faru Allah madaukakin sarki ya ajiye masa baiwan waki waɗanda ya tattare waɗannan ma'adanan a cikinsu cikin waɗannan ma'adanan akwai waɗanda duk wani abu da ya shafi antioxidant yake ba shi kulawa akwai wanda duk wata idan an ce antioxidant ya haɗar da tumo da kansa da viruses da shauransu akwai wanda duk wata abu da ya shafi inflammation irin cututtukan da suka shafi zuciya cututtukan da suka shafi hanta kidney da shauransu yake ba su kulawa duka a ciki waɗanda kaga kenan ta hanyar sanin su waɗannan ma'adanan zaka iya gane ya zaka sarrafa
itaciyar ta zanto cewa ka tura ta wata gaba a cikin jiki wanda ta samar da gazawa ya zanto cewa kuma an samu aikin su ya yadda ya dace to wannan shi faru kamar yadda muke magana Allah madaukakin sarki ya bashi iko da yake magance matsaloli masu yawa kamar misali abin da ya shafi ƴaƴansa domin yana yin ƴaƴa ana yin amfani da su don warware matsalar da ta shafi hypertension wato hawan jini da matsaloli da suka shafi zuciya a bangare guda kuma shi kuma sassaken sa ana sarrafa shi da yake idan ba a inda bishiyar take kake ba karshenta ba za ka ga ƴaƴan ba za dai ka iya ganin sassaken tun da shi ake sarrafowa aka ake mana wato nukowa a kawo to za ka iya ganin sa to shi ana sarrafa shi ta hanyoyi daban-daban hanyoyin da muke buƙatar bi bayani akwai abin da ya shafi wato mouth blaster wato wannan matsala ce wadda ta shafi wato dadewa a cikin baki ko kuraje a cikin baki ko kuma wata fashewa wata kwalsa kenan a cikin baki duka wannan wato idan aka tafasa shi aka kurkura shi yana iya warware wannan matsala sannan akwai matsalar da ta shafi rheumatism rheumatism kamar yadda ilimi ya tabbatar wato matsala ce ta karancin wato vitamin D a cikin gangar jiki ita ce take kawo wani chemical reaction sai ya zamto cewa mutum yana motsawa da ƙyar yana tashi da ƙyar shine ciwon baya shine ciwon guyoyi shine ciwo a joint dinsa matsalar wannan vitamin din gagarumar matsala ce mun tayin bayanai da suka gabata akan yaya zakai ka iya samun vitamin D a cikin abincinka inda muka yi magana akan kifi saidin kifi geisha waɗanda suke zuwa a gwanagwanai din nan ana samun wato a vitamin D a cikin su sannan kuma waɗanda kake iya siya ma akan hanya ka sarrafa zaka iya samun shi ma vitamin D a cikin sa sannan muka yi magana akan irin abin da ya shafi irin su kabeji da shauran kayayyaki na ganyayyaki vegetables su ma ana samun vitamin D a cikin su to ga wata hanyar da take iya wato warware wannan matsalar ta rheumatism abin da ya shafi rheumatism shi za a tafasa shi ne a sha kuma abin da ya shafi wato baki shi kuma za a kurkura ne bayan an tafasa ko an jika ya jiku sai a dinga kurkurawa insha Allah cikin dan takaitaccen lokaci za a samu warwarewa akan wannan matsala sannan bayan wannan akwai wata matsala kuma da ta shafi makogoro wanda madaukakin sarki ya aje wani organ a ciki da ake cewa thyroid shi wannan wato akwai matsalar da ake cewa so thyroid wato shi thyroid din yakan samu wato kumburi wato swelling da wani lokaci da kuraje wani lokaci ya zamto cewa yayi ja ya dade wani lokaci kana iya ganin sa akwai wani kallemi can a karshen makogoro da kake iya ganowa akwai wani kallemi haka a nan thyroid din yake a nan kake iya fuskantar kamar wani kumburi sai ya zamto cewa mutum yana cin abinci yana hadiyarsa da ƙyar da shauran su to wannan matsalar wannan ta hanyar kurkura wannan faru din insha Allah ana magance ta sannan bayan so thyroid akwai dysentery shi dysentery wato gastrointestinal ne wato matsala ce da ta shafi tun daga makogwaro din ta dangara har zuwa kan wato anus wato mafita bahaya kenan wato dubura wannan akwai matsalolin da suka shafi basir da kwalsa da suke kama wannan gabar kuma wannan ya yake da suna faru din yana iya warware shi na sani kamar yadda muka sani cewa muna ba da shi akan mas'alar da ta shafi basir to mu sani yanzu akan mas'alar da ta shafi fashewa ko ulcer za a iya amfani da shi kuma za a samu nasara kuma akan waccan matsalar da nayi magana ta makogoro wanzaman cikin mu sun riga sun sani cewa ana ma amfani da shi gurin magance matsalar da ta shafi makogoro din nan duk da yake makogoron shi ma yana da cututtuka masu yawa da suke shafar sa akwai wata matsala da take abin nan ta diphtheria da ake magana diphtheria shi ma kuma wata bacteria ce ba kuwa wanda da ba mu saba da ita ba ita kuma mun yi bayani a bayanan mu da suka gabata a baya hanyar da ake iya bi gurin warware ita wannan matsalar ta diphtheria inda muka ce ana iya samun
wato sassaƙen mangwaro ne shi kuma da kuma wato saiwar rairai da su ake amfani gurin warware ita wannan matsalar ta diphtheria kuma ana samun nasara sai dai yanayin method din da za a yi amfani da maganin da kuma yadda za a yi amfani da shi wannan na faru din ne yake da bambanci shi wancan akwai ɗan awanni da kake buƙatar mara lafiyarka wato mai jinyarka duk bayan kamar awa uku haka ya kamata ya sha magani na diphtheria din shi kuma wannan zai iya daukar kamar awa biyar ko misali ya ce mutum ya sha da safe ya sha da yamma ko ya sha da safe ya sha da daddare duk yana iya dauka saboda haka shi wannan kenan ciwon yana da bambanci da wancan kuma duka kuma makogwaran suke kamawa duka kuma suna kama wannan thyroid ne mafi kamar diphtheria tana iya kama wasu bangarori da ba wannan ba amma dai wannan din shine abin da tafi shahara saboda haka waɗannan su ne bayanan da muke so mu yi dangane da abin da ya shafi shi faru muka ce kuma su ne suke dauke da wato su irin su anti-inflammation inflammation kamar yadda muka sani yana wato zuwa ya haddasa cututtuka a cikin gangar jiki kamar misali matsalar ta shafi zuciya matsalar ta shafi hanta matsalar ta shafi huhu da shauran matsaloli to duka idan akwai yadda zaka sarrafa wannan itacen kai maganin waɗannan matsaloli muna godiya ga masu bibiyar mu da sauraron mu kamar kullum muna nan ga masu tambaya ko karin bayani za su iya rubuta comment ko su taba wayar mu ga ta mun saka ko kuma waɗanda wato suke da iko da za su iya zuwa inda muke zaune muna nan a cikin garin Kanan Dabo a Najeriya a kofar Waika gidan na Maradda immediately da ka zo kofar Waika muna kallon gidan man Asma a kofar Waika cikin garin Kanan Dabo Najeriya